haka muna gode muku kwarai da gaske yadda kuka bayyana tun daga nan ku sai ba rijistar INEC da kuma zan so ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin mai kallo da saurare sabida kai aka yi shi kuma tambaya ce da dubun dubatar al'umma ke yi shin tsakanin Kwankwaso da Sheikh Malam Fantami wai wa yafi wani shahara wa yafi wani farin jini? To a wannan karan mun kawo rahoto na Kwankwaso inda yake tara dubun dubatar al'umma. A cikin bidiyoyin nan za ku ga yadda ya shigo garin Kano cikin dare inda miliyoyin al'umma suka tarbe shi suna jaddada bayar su gare shi tare da cewa ku ne za ku ci shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC. To kai ma fa za mu so ka bayyana mana ra'ayinka, shin tsakanin Kwankwaso da Sheikh Fantami wa ya fi wani shahara a halin yanzu? Wa yake ƙanshin turare ɗan goma a cikin nasu? Za ka bayyana wannan ra'ayinka ne a comment section, amma za mu so ku tsaftace lafazanku ku kuma bayyana ra'ayinku, sannan ku kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin haka ne zai ba ku damar tantancewa ne ya fi a cikin nasu. Don haka a halin yanzu za mu saka muku bidiyoyin da za ku kalla ku yi alƙalanci. Ga bidiyoyin kawai. saboda haka muna gode muku kwarai da gaske yadda kuka bayyana tun daga nan ku sai ba rijistar INEC da kuma Idan kana jin daɗin shirye-shiryenmu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu.